Assalamu alaikum. Idan wannan shine farkon zonka wannan tasha ta muka daure ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mutuwar auren Sayyada Sadiya Haruna da Najib Al-Amin bai mutu ba. Mutuwar auren Sayyada Sadiya Haruna da Najib Al-Amin sun cika kafafen yaɗa zumunta musamman TikTok. Jita-jitan mutuwar ya fara ne yayin da Sadiya Haruna ta goge dukkanin bidiyon da ta yi da mijin nata na TikTok. Zancen gaskiya shine auren tauraron guda biyu yana nan daram, babu abin da ya same shi. Jita-jita cewa kawai ta 'yan kunji kun gani ne. Jita-jita ta yi ta yawo cewa auren tauraron TikTok Sayyada Sadiya Haruna da Najib Al-Amin Kano State Material ya tunkuyi dusa. Sai dai ko kaɗan babu ƙamshin gaskiya a cikin wayannan mutane guda biyun da suka yi mutuwar aurensu. Sai dai ko kaɗan babu ƙamshin gaskiya kan mutuwar auren wayannan taurarin suka raya suna. Allah kada ku manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.